Assalamu alaikum warahmatullah, sako zuwa ga Ahmad al-Ilmu Zinatul Fata. Lallai yanzu zan baka karatu akan me ake nufi da kalmar kutubi, yadda ka fito kana kokarin ka danganta ta kalmar kutubi da kiristoci in an danganta ma Shehu Tijjani kamar wani abu ne wanda kiristoci suke amfani da shi. To in dai haka ne an fara danganta wa malaminka Ibn Taymiyyah kamar a danganta ma Shehu Tijjani. Domin shi Ibn Taymiyyah ya zo bayan hijiran manzon Allah, ma'ana an haife shi bayan hijiran manzon Allah shekara 650 ko da 70. Shi ko Shehu Tijjani bayan hijiran manzon Allah shekara 1150. To kaga ashe wanda aka fara danganta ma wannan kalmar ta kafirci ta kiristoci ba kowa bane illa malaminka Ibn Taymiyyah, amma rashin sani sai yasa ka zo kana danganta shi ga Shehu Tijjani bayan malaminka aka fara danganta ma. Saboda haka bari in sa muku ku ji abin da yake faɗa, daga nan kai ma sai a ƙara maka karatu. ‘Yan uwa bari ku ji gashi nan. To ɗaya wannan kirkira ne. Umi ma karama labe kutubul akatabi kutubin kutubai. Sannan abin da zan faɗa na biyu, kalman kutubin kutubai. Akwai wani salon zance. Akwai wani salon zance daga wajen falsafa, ‘yan falasifa, da masihiya, kristoci, da tijaniya sun zo daidai a ibaran wannan maganar. Ka fahimci kalmar ta ibaran wannan din. Ma'anan ibaran a gurin dukansu uku guda ɗaya ne. Yadda suka amfani da ibaran lafazin ne suka sha bamban. Nan maka da hurriya in ka bugo ka ce ba haka bane ba. A wajen 'yan falsafa falasifa, kwata ko kuma shiga haka ga hakkin Allah cikin rububiyya da uluhiyya, a wajen 'yan falsafa suna kira shi al-aqlul awwal. Al-aqlul awwal. To al-aqlul awwal a wajen sufaye, a wajen 'yan falsafa, babu bambanci tsakanin al-aqlul awwal da al-kalima da yake wajen kristoci. Abinda kalma suke jingina ma kalma tana yi, mai matsayin kalma yake yi, daidai yake da wanda yake da al'aqlu awwal yake yi. Sannan kuma na uku a wajen sufa shine kutubi, musamman kutubin kutubai. Waɗannan kalmomin guda uku kalma ce kawai bambanci. A wajen 'yan falsafa al'aqlu awwal, a wajen kristoci al-kalima, a wajen sufaye musamman tijaniya kutubul aqtab. Waɗannan guda uku menene bambancin aikinsu da na Allah? Me suka gaza cikin aikin Allah? Wannan shi ne farfajiyar ta ɗaya kenan. Ahmad al-Ilmu Zinatul Fata, ka zo kana ta ƙoƙari sai ka kushe kalmar ƙutubi don ka ga ana nasabta ta ga Shehu Ahmad Tijani ko kuma da waɗansu daga cikin waliyan Allah akan kira su da kalmar ƙutubi. Ka zo kana ƙoƙari ka jingina kalmar kutubi ga kiristoci, ga yahudawa, ga abin da ya kama da haka, saboda rashin sanin ma'anan kutubi. Ko dai ka san ma'anan, ka take sani, ko kuma ta'assubanci da son zuciya don nuna ma duniya baƙi na sufaye, don nuna ma duniya aibu na waliyai. Na gaya maka a Ahmad al-Ilmu Zinatul Fata, ɗariƙar Shehu Tijjani haka ka ganta, haka kuma za ka kyale ta ilal amam insha Allah. Wannan ya nuna cewa Ahmad ka jahilci kalmar kutubi. Kalmar kutubi yau ko ɗan firamare ko ɗan sakandare in ya ɗauki kamusin lugha al-arabiyya ya bincika me ake nufi da kutubi, babu wanda ya faɗa mummunan kalma, babu wanda ya faɗa mummunan ma'ana akan kalmar kutubi, sai dai dangane irin naku na ƙiyayya. Lallai ya tabbata cewa in ma son zuciya in ma kuma jahilci. To idan baka san me ake nufi da kalmar kutubi ba, Ahmad al-Ilmu Zinatul Fata, zan gaya maka abin da malamai suka faɗa akan kalmar kutubi. Kuma da ka san me yake cikin littattafanku, me aka danganta wa malamanku na wannan kalma na kutubi, da baka fito kana ƙoƙarin muzanta wannan kalma ba, da baka fito kana ƙoƙarin ɓata Shehu Tijjani ba. Domin Ibn Taymiyyah an ambace shi da kuɗibi fiye da so wuri 16 a cikin wannan littafin al-Uqudud Durriyya fi zikri ba'd manaqib Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah. Amma saboda
ba na son in ja lokaci, zan karanta wurare guda 3 kawai inda aka ambaci Ibn Taymiyyah da Qutbi. To bari ka ji abin da malaman lugha suka faɗa akan me ma'anar Qutbi. Malaman lugha suka ce abin da ake nufi da Qutbi najmul la yabrahu makanahu, wani irin tauraro ne da baya barin wurinsa. Malaman sufaye suka ce abin da ake nufi da Qutbi najmul la yabrahu makanahu, wani tauraro ne da baya barin wurinsa. Idan ma ya dishe za a ɗauko wani asa a wurin, shi ake nufi da Qutbi. Malaman lugha su kuma suka ce abin da ake nufi da Qutbi sai suka ce alamun mashahurun za'imun madarara, wata irin tuta ce sananniya wacce a kafa take, in ta faɗi ma za a ɗauko wata a tsayar. Kuma duk malaman sufaye in za su yi ta'arifin Qutbi abin da za su gaya maka kenan, wani irin halitta ne da Allah ya zaɓa keɓantattun mutane wanda idan ma wannan Qutbin ya mutu to za a ɗauko wani ya zauna a matsayinsa, wanda suna daga cikin irin mutanen da Allah yake dubawa yake jin ƙan al'umma, kamar yadda Allah yake duba annabawa yake jin ƙan al'umma. Wannan shine abin da ake nufi da kalmar Qutbi. Amma saboda ka jahilci abin ko kuma son zuciya yasa ka fito kana muzanta kalman, to ga kalman a cikin littafin ku, ka duba littafin al-Uqudud Durriyya fi zikri ba'd manaqib Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah, ma'ana ɗanyen zinari cikin darajojin Shehun Musulunci Ibn Taymiyyah, wanda babban ɗalibin Ibn Taymiyyah ya rubuta da hannunsa, wanda ake kira Abdul Hadi. Yana cewa shafi na 536 yana cewa qutbuz zamani wa tajun nasi kullihim ruhul ma'ani hawa kullal ibadati. Yace qutbuz zamani Ibn Taymiyyah ya kasance qutbi ne na zamani. To Ahmad al-Ilmu Zinatul Fata, wannan qutbin da aka danganta wa Ibn Taymiyyah, anan me qutbin take nufi? Me ma'anar Qutbi? Kaga in ka kushe kalmar Qutbi ko ka soki kalmar Qutbi, to ga ta an danganta ta ga malamin ku. Qutbuz zamani, Qutbin zamani, wa tajun nasi, kuma shine crown, wannan hular sarauta ita ake ce taju. To Ibn Taymiyyah shine hular sarautar mutane kullihimu gabaki daya. Ruhul ma'ani, Ibn Taymiyyah shine numfashin kowane abu mai ma'ana. Hawa kullal ibadati, ya tattara dukkan ibadan mutanen farko da mutanen ƙarshe. Ibn Taymiyyah ya tattara. Habrul wujudi faridun fi ma'arifihi afna bi sayfil huda ahlad dalalati. Habrul wujudi shine wani irin ginshikin ainihin wani irin kogi ne na samammu, wani irin ainihin cikakken kogi ne, wani malami ne wanda babu irin shi a duniya. Faridun shi kadai ne Ibn Taymiyyah fi ma'arifihi, a cikin abubuwa na sane-sanensa. Afna bi sayfil huda, ya ƙarar da ainihin takoban shari'a ahlad dalalati, ya ƙarar da ma'abota bata. Hawa minal Mustafa ilman wa ma'arifatan, Ibn Taymiyyah ya tattara daga manzon Allah ilimi na zahiri wa ma'arifatan da ilimi na baɗini. Gashi a cikin littafin nan an nuna Ibn Taymiyyah yana da ilimin baɗini, ya tattara ilimin zahiri wa ma'arifatan da ilimi na baɗini. Waja'ahu imdadun nawala, waja'a minhu, ya zo daga annabi zuwa ga Ibn Taymiyyah. Kuna cewa ba a samu abu daga annabi, to ga Ibn Taymiyyah shi ma ya samu daga annabi, komai daga Allah ake samu ko? To gashi malamin ku ya rubuta a cikin littafin ku Ibn Taymiyyah ya samo daga annabi. Ashe annabi mai akwai ne, ashe annabi ba mai babu bane, ashe ana samu abu daga annabi. Wai ku wahabiyawa, abu in ba a cikin ku yake ba shikenan ya zama haramun? Yanzu dan Allah gashi bai ce ya samu daga Allah ba, sai ya ce waja'ahu minhu, ya zo masa daga annabi. Imdadun nawalati, wani irin madadi na kyauta. Ina hankalinku yake tafiya ne? Ina hankalinku yake tafiya? Ina hankalinku yake tafiya? To gashi Ibn Taymiyyah ya samu daga annabi ba daga Allah ba. Sannan idan ka koma shafi na 557 zaka ji inda yake cewa qudubul haqa'iqi haru fi fada'ilihi ahlut tasawufi ashabur riyadati. Qudubul haqa'iqi, kuɗubai na haƙiƙa haru sun ɗimauce fi fada'ilihi a cikin falalan Ibn Taymiyyah. Duk wani kuɗubi in ya haɗu da Ibn Taymiyyah sai ya ɗimauce. Ahlut tasawufi su ne ma'abota sufanci, ashabur riyadati ma'abota ainihin ibada, ma'abota riya, kodo suna cikin wani irin dausayi
na ibadan Allah subhanahu wa ta'ala da suka ga ainihin irin falalan Ibn Taymiyyah wadda bai yan uwan shi wallahi sai da suka ɗimauce saboda irin falalar da yake da shi. Sai ce a shafi na 550 daidai ya ce kana ƙuduban wa aliman wa imama kana shekan liwahdihi bil fakkari. Ya ce kana ƙutuban Ibn Taymiyyah ya kasance ƙutubi, wa aliman ya kasance shugaba, wa imama sannan ya zama ainihin jagora, kana shaikan ya zama babban sheku liwahdihi wanda shi kaɗai ne, bil fakkari yake abin alfaharinmu babu wani wanda ya kai Ibn Taymiyyah. Sai ya ce ya Ibn Taymiyyah wa ya Ahmad al-Asri wa ya sayyidan garibar diyari, don ma ka gane ba da kowa ake ba sai ya ce wa ya Ibn Taymiyyah, ya kai ɗan Taymiyyah, ya wahid al-asari ya wanda duk duniya shi kaɗai ne, wa ya sayyidan ya wanda yake shugaba ne, garibar diyari wanda yanzu ka tafi wani bakon gida, bako ne, gidan da zaka sauka shine gidan lahira. To saboda haka ya tabbata cewa lallai ilalla Ahmad al-Ilmu Zinatul Fata, da ka san ma'anan kutubi, da ka san yadda aka danganta ta wa malaminka, da baka ji kana kumfan baki ba. Malamin nan naku duk irin taɓargaza ya aikata bayan mutuwarsa. Ibn Taymiyyah ba ya mutu gwauro fa, duk wannan ake shekul islam ba shi da mata ba, haka ya mutu gwauro, bayan shi abtar ne yankakke, ba shi da baya. Yanzu in ka ce ina gidan Ibn Taymiyyah babu, ina iyalan Ibn Taymiyyah babu. Shehu Tijjani da yake alkhairi ne kuwa, yanzu kana tafiya wa Algeria za ga gidan Shehu Tijjani da jikokin shi da masallacinsa. Shi ko Ibn Taymiyyah babu gida, babu makaranta, babu masallaci, babu 'ya'ya, babu baya, to kaga babu alkhairi kenan, babu alkhairi. To saboda haka lallai ilallan ana maganan ainihin wanda bayan shi ya zama abtar shine Ibn Taymiyyah, ma'ana mai yankakken baya, wanda kuma wallahi da Ibn Taymiyyah da ɗalibansa da abubuwan da suka tafka wallahi abu ne wanda ya saba ma shari'ar musulunci. Mutumin da bayan ya mutu da mata aka kai shi makabarta da mata. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya hana mata su bugawa. Manzala sallallahu ya hana. Hadisin Ummu Adiyya tace wanda Imam Muslim ya fitar, tace nuhina an ittiba'il janaiz, mu mata an hana mu bugawa zuwa makabarta. Amma Ibn Taymiyyah gashi a cikin littafin ku da hannunku kuka rubuta, yace mashau tata na ashihi rijalun wa nisa'un sa'ayan alal aqdami, sun tafi a karkashin makaran Ibn Taymiyyah rijalun wa nisa'un, maza da mata, sa'ayan alal aqdami, suna tafiya da kafafuwa su aka kai Ibn Taymiyyah makabarta. Annabi ya hana amma Ibn Taymiyyah. Sannan gashi har ila yau anan shafi na 791 yace war rijalu wan nisa'u was sibyanu min al kawas wal awam, da mata da maza da yara keɓantattu daga magari aka bi Ibn Taymiyyah. Kuma abin da zai baku mamaki, fagusila radiyallahu anhu sun hana a ce ma wani shehunan mu radiyallahu anhu, amma Ibn Taymiyyah suna ce mai radiyallahu anhu. Fagusila an wanke shi radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, wa kufina an masa ainihin likafani sanda Ibn Taymiyyah ya mutu. Allah ya har ruwan gawan shi aka sha ruwan gawa, gashi nan zai gaya mana da bakin shi mai littafin nan. Kala yace wasdahama man hadara gaslahu, idan ya zama gaslahu wanke shi kenan, ya zama guslahu kuma wankansa. Ya halarci ainihin an samu cunkoso, an yi cunkoso wurin wanda suka halarci gaslahu wanke Ibn Taymiyyah min al-khassati, keɓantattun mutane, wal ammati da kuma gama gari. Sai suka yi cunkoso alal ma'il munfasali, a bisa ainihin ruwan da ya rage. Ruwan da ya rage shine al-munfasali an gasalihi ko an gusulihi, na wanke Ibn Taymiyyah ko na ma Ibn Taymiyyah wanka. Ruwan da ya rage aka yi ta wawaso ana tasha, hatta hasala li kulli wahidin minhum shay'un qalil, har sai da kowa ya samu dan wani abu dan kadan a cikin wannan ruwa ya sha na wankan Ibn Taymiyyah. Ka duba wannan ruwan gawa, wannan shirka da kafirci da makirci da yake cikin littafin ku, amma kai zaka iya ainihin takewa ka je kana duba wasu abubuwa a cikin littafin ɗariƙar Shehu Tijjani. Sannan akwai wani wanda ake kiran shi Haifan ya ce annabi ba shi da albarka. Haifan kai ne ba shi da ka da albarka. Daman su a wurinsa annabi bai da albarka, amma Ibn Taymiyyah na da albarka. To bari ku ji, lokacin da aka fito da Ibn Taymiyyah za a kai shi makabarta, summa ukhrijat janazatuhu, sannan aka fitar da gawan Ibn Taymiyyah,
fama huwa illa an ra'ahan nasu. Ana nan sai mutane suka ga gawan ibnu taymiya hatta aka bu aliya, har sai da suka kifu akan gawan ibnu taymiya min kulli janibin, ta kowane bangare. Kullum minhum yaqsidu tabarruka biha, kowa yana neman albarkacin gawan ibnu taymiya. Hatta kushiya alan na'ashi, har ana tsoro ma kan makarar ta faɗo. Kullum minhum yaqsidu tabarruka, kowa yana neman albarkacin gawan ibnu taymiya. Wahabiyawa gawan ibnu taymiya na da albarka, amma manzo Allah bai da albarka? Da saboda haka Ahmad al-Ilmu Zinatul Fata, ka zo ka fara yi ma malaman ku gyara akan wannan bayani da suka yi akan ibnu taymiya qutubi ne. To ka faɗa mummunan kalma kan qutubi, to ka danganta ta ga malamanku. Wassalamu alaikum wa